Jagari. Shine ba. Wai kai baka gane shi ba? Wallahi shine. Wannan dan Musa take din ne ba. Wai kai baka gane shi ba ne? Wallahi shine. Amma bai mana badda kama kai. Wai ko anya ko shine kuwa? Shine mana ya kake haka? Shine dan Musa take din nan. Gaskiya ne. Wallahi shine. Wallahi. Kuna gani na a media ke. Wallahi mana ganin ku sosai wallahi. Ai bidiyon ka suna burge mu sosai wallahi. Ba wani matsala. Wallahi muna so da mun dan yi aiki da kai kuma mun rasa lamba kaman ba ma samun lamba ka irin saman bidiyon na yi ne sama ba mu kira ka. Ai ka san mu ba wani matsala kawai idan ka tashi zaka yi aiki da mu. Akwai lambar waya tana nan about. Ko talla zaka ba mu ko na abu akwai email akwai lambar waya. Kawai ka dauka ka kira mu daga zo lafiya launi. Har email ma duka na saka wanda zai contact ka ko talla zaka bani. Daga kira ni shikenan ba ka da tickets. Gaskiya ne. Insha Allah. Shikenan Allah ya zamu taimaka mu da mu aiki. Ba matsala kawai ka gane da kun shiryo zo kawai. Ka duba cikin abu za ka lamba. Wallahi ba za mu kira ka muna daga wani gari kuke ne mu? Wallahi mu nan da ya ganin mu yan Katsina. Masha Allah. Kuma kaga Kano Aisha kundinci. Alhaji. Katsina da Kano ɗaya ne. Wallahi. Mutane na da kuka shigo ai kawai ku zo a fara harka a dora aiki kawai. Normal dai baka da wani matsala wallahi. In dai za mu yi aiki kawai ku kira ni anytime. Gaskiya to muna godiya. Ba wani kes. Wallahi dai Katsina muka zo. Barka da zuwa Kano. Gaskiya ne muna godiya. Kano Aisha kundinci. Kowa tana dauka. Gaskiya muna ko din san da tashi ku ta boye. Ba wani matsala. Ai bidiyo kuma muna kallon biya birge mu sosai bidiyoyin ka. ba wani matsala. Allah ku.